To fa mai sauraro, ashe dama wannan shine babban dalilin da yasa aka kama wato mai dubin isa Malam Usman mawaki. Cikakken mutum muka tare shi a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. To mai sauraro, a iya sanin mun san cewa wannan mawaki ne na fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yayin da za ga yana zagin yan dariƙa. Duk da cewa yana zagin yan dariƙa, ashe akwai babban dalilin da yasa aka kama shi, kuma su waye suka kama shi. Za mu kama cikakken batun nan da ba daɗewa ba a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. To amma kafin cikakken batun, dan Allah mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko kan wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24, ka sami hannunka mai albarka ka danna mana alamar ta subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shi ne baka damar samun zabafan labaranmu ingantattu kuma da zarar mun ɗora. Samu guri ka shirya tsaf domin saurara da cikakken batun da kuma cin nan mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh ma sauraro, barkamu da jama'a sake saduwa da mu da ku a cikin wannan rana ta mai albarka, labarai da mudumin su. Babban dalilin da yasa aka kama wannan mawaki wanda ake masa laƙabi da mai dubin isa Malam Usman. Mu iya sanin mun san cewa wannan bawan Allah mawaki ne, to amma kuma a sashi na rayuwarsa zaka ga yana wasu irin abubuwa, yau ya zagi waɗancan, yau ya zagi waɗannan, yayin da bayan tattauna da shi an riga an gama zakulo gaskiyar abin da ke faruwa. Shi wannan bawan Allah ya kasance ya raina malaman na jihar Kano, yayin da ake zagin wasu daga cikinsu. Idan za ku tuna a baya suna yawan yin rigima da wato 'yan ɗariƙa, zaka je na kama sunan shehunsu ya zaga ba tare da wani dalili ba. Kuma shi wannan mawaki ya kasance mawaki ne marar tsoro, yayin da zaka ga mafi yawancin 'yan wato ɗariƙa yana kama sunayensu yana zagi for no reason, ba hujja kwata-kwata, yana yi ne kawai don gaman kansa, su kuma mabiyansa suna ƙara tunzura shi. To ana haka ne sai kuma wato gwamna, kamar yadda labari ya iso gare mu, an ce gwamna ne yasa a kama shi dalilin irin abin da yake yi wa malamai na jihar Kano, saboda ya raina malaman jihar Kano baki ɗaya. Dalilin da yasa a kama shi kenan. To mai sauraro, kar ku manta da danna mana alamar subscribe, kana ku danna mana alamar ta ƙararrawa, subscribe, like and share. Mun gode.